Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. To masu sauraro, kamar yadda kuka sani wannan shine shahararren mawaƙin nan Auta MG Boy. Ya shirya sakin bidiyon zafaffiyar waƙarsa wanda ya yi ta, wanda yake tunanin cewa bai taɓa yin waƙa mai daɗi wadda ta ƙayatar da jama'arsa ba, masoyansa kamar ta. Kafin ji yaya waƙar nan take, za mu so ku fara da danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan har yau kuka fara shigowa kenan. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa gidan TV nan namu ne mai albarka, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment. Kar ku manta, yin comment ɗinku a gare mu shi zai sanar muku menene ra'ayinku akan wannan bidiyon namu. Mun gode.